Shugaban Majalisar Koli akan lamuran addinin Musulunci a Najeriya, Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar, ya ce wannan lokaci ne na fata, don haka a gaya wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu 'yan ƙasa na cike da buƙatar samun fata ta gari daga shugabancinsa. An era of renewed hope, so tell Asiwaju that his renewed hope is still being expected to shine everywhere. We are looking for more, we want more and more of good leadership. Da kuma yi jinjina ga shugaban na Najeriya da dukkanin gwamnoni da ke da azamar ganin sun sanya farin ciki ga rayukan jama'ar su domin su rayu cikin walwala. Alhazai 420 ne cikin rukunin na farko na alhazan Najeriya da suka fito daga jihar Kebbi. Kuma gwamnan jihar ta Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce gwamnatinsa ta yi duk abin da ya dace wajen taimakawa alhazan su gudanar da aikin su cikin sauki. These and many other incentives were given towards the cushioning the effect of hardship. Ya ce an ɗauki matakan ne domin kaucewa matsaloli da alhazan kan iya shiga saboda halin kuncin rayuwa da ake ciki a halin yanzu. To sai dai wasu lokuta mahukunta kan tsara lamari tare da fara shi cikin nasara, amma daga baya a yi watsi da shi tamkar yadda ya sha faruwa a can baya. To sai dai wannan karon kakakin gwamnatin jihar Kebbi kuma kwamishinan yada labarai Yakubu Ahmad ya ce ba a tunanin samun wannan matsalar, musamman duba da shugabancin da suke da shi a halin yanzu. Don haka ina baka tabbacin cewa mu a jihar Kebbi ba mu da wannan matsala ta a yi jiya yau ya ɓaci, babu wannan dama ko kaɗan. Yanzu dai wannan rukunin daga jihar Kebbi shine na farko daga cikin alhazai fiye da 50,000 daga Najeriya da za su gudanar da ibadar aikin hajjin wannan shekara a ƙasa mai tsarki. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya. A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. A daidai wannan lokaci da dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da kasar Benin ke daukar wani sabon salo. Ofishin ministan sufuri na jamhuriyar Nijar ya dauki sabon kuduri na hana wa manyan motocin dakon kaya masu lambar kasar Benin dauko kaya daga Togo zuwa wato jamhuriyar Nijar, abinda ya haifar da muhawara a bangaren 'yan kasar musamman ma masu harkokin sufuri. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani. Ɗaya daga cikin matakan da hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar suka ɗauka biyo bayan hana shigowar abinci musamman masara a cikin ƙasar daga ƙasar Benin da ke kasancewa wani mayarwa ƙasar ta Benin raddi shine hana shigowa a ƙasar na motoci masu lambar ƙasar Benin da ke dakon kaya daga ƙasar Togo, inda 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar suka karkata kasancewa tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu tun lokacin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata. Kuma a cewar Abdulrahman Abdul Wahabu, mataimaki na shugaban kungiya ta masu manyan motocin dakon kaya na ƙasa, wannan matakin da hukumomin jamhuriyar Nijar suka ɗauka faduwa ce ta zo musu daidai da zama. Faduwa ce ta zo daidai da zama. Shekaru na muka muna neman a hiddo irin wannan takarda. Yanzu misali a ce mota 4,000 na Benin sun loda kaya sun to Nijar, a ce mota ta loda akan miliyan biyu. Iya larura ta miliyan guda ya koma shi ya samu miliyan ke. Yanzu mai mota 4,000 miliyan nawa aka samu. Shekaru da shekaru na sun kai suna ci da gumin mu ba a sani ba. Amma mu mun sani mu yi ta bin hanyoyi, Allah dai bai kawo lokaci ba sai yanzu. Yanzu wanga da an kai mu a gare mu kama ta kwalliya ta biya kuɗin sabini. Da ya zan ba a kai kaya ƙasar sosai sun ka komo kuma nan Togo ana lodo musu kaya. Tun kwanan baya na yi magana ni ce lalle tabbata motar Benin inda duk ta take ta shigo jihar Tawa. Ni ban ce wani wuri ba, muna kame ta, muna da dalilan da za su samu kame ta. Shin wannan ja'in ja ko wani irin tasiri ne zai iya yi ga tattalin arzikin kasashen guda biyu? Wannan ita ce tambayar da niwa Alhaji Abdulmalik Sale Abira, shugaban kungiyar 'yan kasuwa ta jihar Tawa. Babu wani illa ko wani tasirin da zai rage ko zai karuwa bisa ga wannan sha'anin. To abinda dai an matsala ciki guda ne wanda akwai mahi yawan mutanen mu 'yan kasuwa suna da motocin nan da lambar Benin. Nan na ɗaya wani ɗan cika shike to su ma kansu in sun diba tun da matsala ta shahi ƙasa kuma ana son kowa daɗi da ciwo in ka ce za ka revolution na ka amshi incin kanka a 100%. Wani daɗi ko kana jin shi dole na za ka barin shi ka koma ciwet saboda ka samo incin ka a 100% ka komo jin daɗin ka. 'Yan kasuwa daɗi da ciwo na za mu yi ta runguma abin tun da ta kama haka kuma kowa ya yarda da neman yanci. To mu kaya ko ga kura za a shawo su wallahi a
kawo su mun amince ma. Tun dai lokacin juyin mulkin a shekarar da ta gabata da matakin kungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS na kulle iyakokin ƙasashen da ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar. Hukumomin mulkin sojan ƙasar suka nomi 'yan kasuwar ƙasar da su ƙauracewa iyakar ruwa ta Benin domin komawa ɗaukar kaya daga ƙasar Togo, abinda ya sa Umar Sayyadi wani ɗan jarida a fannin tattalin arziki cewa yana da kyau hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar su sake duba wa'adin shigowa da abinci a cikin ƙasar. Wannan dai duka dambarwar ba zai sa al'umma cikin wani kunci ba. Lokacin da ake ba su nan motocin su shigo Nijar kamar yana da yawa, ya kamata a ce gwamnati ta maido abin nan, ko da a ce duk kwana 10 duk sati 2 motoci sun taru nan Burkina za su taso su kawo abinci cimaka da komi da sun ka ɗauko. Amma idan ya huce wannan lokaci shi ne zai sawa 'yan ƙasa cikin wani yanayi, saboda akwai ana samun karancin abubuwa da dama, ko saboda motocin mu na Nijar suna can Burkina Faso ana jiran convoy ta cika su taho, kenan babu motocin a ƙasa. Yanzu haka dai cikin ƙasashen guda biyu Nijar da kuma Benin ana ci gaba da kira ga hukumomin ƙasashen biyu da su sakawa zukatansu ruwan sanyi kuma su yi gaba da gaba don lalabo hanyoyin warware wannan matsalolin.